أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in Islam. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar da zarar mun dora. A wannan mako mai albarka muna wato sati na 24. Insha Allah ta'ala za magana akan wato magungunan da za a haɗa na sha abin da ya shafi wato matsalolin al'ada ko ciwon mara ko ciwon wato ko rashin zuwan jinin al'ada da dai sauransu, da dukkan wasu matsaloli wato da suka shafi al'ada. A makon da ya gabata mai magana akan wato hanyoyin da za a amfani da su. Ɗaya hanya ta shafawa ne, a sa auduga a dangwale man a sa shi a matanci. Ɗaya kuma hanyar wato a haɗa magungunan a zuba cokali 2 a cikin ruwa lita 1 a zauna a yi haka sau 2 a ranar safe dare tsawon sati 1. To wannan mako kamar da muka alƙawari za mu magana akan magungunan da za a nema a haɗa amma ta hanyar sha. Ta hanyar sha shi ma akwai hanyoyi guda 3. Mace sai ta zaɓa ta darje, ko ta yi ta farko ko ta 2 ko ta 3 ko ta 4. Hanya ma 4 ce. Ina fatan mun fahimta. Da haka yan uwa masu albarka, a nemi biro takarda a saurari tsaf, a saurari bayanin da zan gabatar akan wannan matsala. Wato tagalli auraqul inaf, wato za a dafa auraq itacen inabi. In ka san inda ake samun itacen inabi ko gadin ne, inda ko irin gidajen masu kuɗin nan, in akwai bushe inabi a gunto auraq nasu, ba ganye ba, auraq za a dafa su sun matasfi, sannan a tace bayan an dafa. Wata halla bi asalin nahal, sai kuma a tace da zuma mai kyau. Wata shirbu minhul mar'a kobin, mace za ta sha kofi 1 kullu 8 sa'at, duk bayan awa 8. Ya amala ala idradid damil haid, zai mata aiki sosai wajen fito mata da wannan jinin da ya ki zuwa insha Allah ta'ala. Sai hanya ta 2, shirbul komin yansun, mace za ta dafa kofi 1 na yansun mahalli bil asalin nahal. Idan ta dafa za ta sa zuma daidai da take so. Mafirin zai taimaka mata fi idradid damil haid, wajen zubar jinin al'ada da ya ki zuwa. Sai hanya ta 3, mugalli buzul yansun, 'ya'yan yansun shi ma idan ta same shi, wal hulba da hulba wa habbatul baraka da habba baraka, wato 'ya'yansu duk za a samu binisbar mutasawiya daidai. In cokali 2 ki samu na yansun, to hulba ma cokali 2, habbatul baraka wato habbatul sauda ita ma cokali 2. In 3 ki samu, in gwangwani ki samu, in wacce muke zuzuba haka 500 ki samu, to haka. Amma shi yansun gaskiya yana da tsada, domin babu shi a nan, na waje ne shi ma, dan ya fi shi tsada gaskiya. Daidai ake bukata. Alal kobi ma, za a zuba ruwa sai a ɗabi kowanne, misali za a ɗabi kowanne cokali 1, yansun cokali 1, hulba cokali 1, habbatul sauda cokali 1, sai a zuba a cikin kofi a dafa. Idan aka dafa cikin kofi 1 za a dafa. Wata shirba minhul mar'a, mace za ta sha kofi 1 kullu 8 sa'at, wato duk bayan awa 8. Ya durru damul haidi, jinin zai zo insha Allah. Wa yazulu alamu, kuma wato raɗaɗin ko zafin zai kauce da izinin Allah ta'ala. Wannan shi ne. Kunga kowanne za a same shi da yawa, za a samu da yawa. Alal aƙalla ta samu kamar sati 1 tana amfani da shi. Kusan sanyin nan ba ƙaramin illa yake wa mutane ba, wallahi sai mun kula sosai da tsaftar banɗaki, tsaftar jiki da sauransu. Sai hanya ta 3, asirin jirjir, za ta yi asir. Ai mun san asir akhdar, bi ma'ana za a samu jirjir ɗanyinsa kenan, sai ta wanke ta ɗan sa gishiri kaɗan, sai a markaɗa, yanka ta markaɗa shi. Domin kira nasfin kobe, za ta sha
gwargwadon rabin kofi. Kullu wato ithnaini a ihda wa ithnaini sa'a, wato awa goma, duk bayan awa 12 za ta yi amfani da shi. Muhalli bil asr na za ta zuba zuma a ciki sai ta sha. Ya durru damul haid wa yamna'ul alam, jinin zai zo kuma zai hana shi, zai hana mara wato ciwo. Yan uwa masu albarka, wannan su ne hanyoyi guda 4. Ta farko auraqin inab, na biyu yansun, na uku wato yansun ɗin shi kansa tare da hulba da habba, na uku kuma jirjir, ganyen jirjir. Za ta yi kamar wato za ta yi blending ɗinsa kamar dai a ce wato asir, ma'ana kamar dai wani abu da za ta yi kamar wanda ake haɗa kankana da waye a markaɗa su. Wannan su ne a taƙaice. Yan uwa masu albarka, ka a yi ƙwauro ko a yi mugunta, da Allah a yi ƙoƙari a yi sharing ya kai ga waɗanda suke da waɗannan matsaloli. In kina da baki da matsala, to ‘yar uwarki tana da ita, ki yi ƙoƙari ki yi sharing. An san data tana ‘yar tsada, amma kar a yi ƙyashi. Yadda ma ba mu yi ƙyashi muka fito da abun ba fili, kowa ya sani, tunda magunguna ne wanda in haɗawa za a yi kuɗi za a samu sosai. To amma me fa'ida ka sani baka sanar ba? Man dalla ala khairi ka fa'ili. Da Allah duk wanda ya ci karo da wannan bidiyo ya yi wa iyayena addu'a, Allah ya gafarta musu. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.